Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila ta amince da yarjejeniyar ɗaukar Daniel Malin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ke gasar Bundesliga da ke ƙasar Jamus. Yarjejeniya ta magana a baki an kammala ta akan kuɗi kimanin euro miliyan 23 tare da ƙarin euro miliyan 3. Baya da mai horaswar ƙungiyar ta Aston Villa Unai Emery ya shawo kan ɗan wasan a yayin wata ganawa da suka yi ta musamman. Matakin da ya rage a kammala a halin yanzu shine gwajin likitanci, kuma ana sa ran za a kammala hakan a cikin wannan makon, a cewar ɗan jaridar ƙasar Italiya Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis da ke gasar La Liga da ke ƙasar Sifaniya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos da ke ƙasar Greece duk sun tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila kan cinikin ɗan wasan gaban tawagar ƙasar Brazil na gefen hagu wato Anthony Santos, a cewar kafar yada labarai ta Sky Sport. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye. A nan kuma za ku ji cewar ana sa ran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke gasar Premier da ke ƙasar Ingila za ta kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan gaban tawagar ƙasar Masar Umar Marmoush a cikin wannan makon. Ƙungiyar da ake kira da City za ta mika ta yi neman Umar Marmoush a hukumance a wannan makon, wanda an riga da an gama shirya komai tare da biyan kuɗin ƙari za su kasance wani ɓangare na tsarin tattaunawar ta yau da kullun. Za a bi don hatimance yarjejeniyar ɗin tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Eintracht Frankfurt, a cewar kafar yada labarai ta Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal na ƙasar Saudiya ya shirya biyan adadin kuɗi wa ɗan wasa Darwin Núñez kusan fan 400 a duk mako idan har ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya amince ya koma ƙungiyar ta gasar Saudi Pro League, wadda a halin yanzu ɗan wasan gaban na tawagar ƙasar Uruguay yana samun kusan euro 140 ne a duk mako tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, a cewar rahotanni daga Ample Watch. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye. A nan kuma za ku ji cewar lokacin da ɗan wasan tsakiyar ƙasar Sifaniya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Gavi ya samu mummunan rauni a gwiwarsa, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez ya aike masa da wasiƙa na yi masa fatan samun sauƙi cikin gaggawa bayan kammala wasan El Clasico da aka yi a daren jiya Lahadi. Ɗan wasan tsakiya wato Pablo Gavi da kansa ya je wurin shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Florentino Perez kuma ya gode masa da irin wannan karamci da ya yi masa. Rahotanni daga kafar yada labarai ta Sport. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma ba ta tunanin korar mai horaswarta Carlo Ancelotti a halin yanzu, kamar yadda rahotanni daga Marca tare da kuma kafar yada labarai ta COP da ke ƙasar Sifaniya suka bayyana. Mai horaswan ɗin ɗan asalin tawagar ƙasar Italiya yana da cikakken goyon baya daga shugabannin ƙungiyar ta Real Madrid, a cewar ɗan jaridar ƙasar Italiya Fabrizio Romano. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Layin Wasanni TV. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon ƙafa kai tsaye.